Allah ka bani kuɗi dan yanzu haka bani da ko naira dan Allah ka taimaka ka bani. Allah sarki abokina sai dai gashi ni ma ban da kokon da zan za a cikin ba Aminu yanzu muka rabu da shi ma akwai kuɗin shi a kaina amma kai ma dan Allah ka ƙara yi min afuwa insha Allah zan ba ka kuɗin ka. Dan babu damuwa kawai mu je ka raka ni unguwar su Usman saboda shi ma akwai wasu kuɗi da zan ansa a hannun shi. Oke ne sai ko sauri a hau sauri nike bari in biya ka bashin ka yanzu. San shi biyan bashin ka. Ka kame wannan ka je ka ba Aminu.